akwai yiwuwar Adam A. Zango ya kusa mai da tsohuwar matarsa Maryam Abiola. Sananku ne, Maryam Abiola tsohuwar matar Adam A. Zango ce, wanda shi ne fara sa ta a fim ɗin shi mai suna Nas, a inda ta fito a matsayin Amatullah. In ba ku manta ba, a kwanakin baya mun sanar da ku irin alaƙar da ke tsakanin Maryam Abiola da amaryarsa Safiya Chalawa ta ƙawance da kuma mutunta juna. Sakamakon irin kalaman soyayya da kuma ƙauna da Maryam Abiola take yawan furtawa ya sa jama'a zargin akwai abun da ke shirin faruwa. Maryam Abiola ta fara ne da wallafa wani saƙo a inda take cewa, ta yaya zan iya bayyana irin shauƙin da nake ji a kanka? Yana min ciwo, ba na gani, ba na ji, kuma ba na tunanin komai illa abu ɗaya, wannan kuma shine kai. I miss you baby. A inda kuma kamar yadda kuke gani a nan, Adam A. Zango ya yi lakin wannan rubutu nata. Maryam Abiola ta fito ta ƙara cewa, ni da kai mun zama ɗaya, ina kewar shi. Maryam Abiola ba ta tsaya iyanan ba, sai da ta zo a nan kuma ta ɗora hoton gado, sannan ta ce, in babu kai, ɗakin kamar ba kowa, zuciyata ma kamar ba komai, don baka san yacce nake matuƙar kewarka ba ne. Irin wa'annan maganganu da Maryam Abiola take, ko kuma na ce saƙonni dare da rana da take yi akan tana kewar wani, da irin tsantsar ƙaunar da take nuna mishi, yasa mutane suka fara zargin cewa wannan Adam A. Zango ne. Kana kuma suka yi hasashen cewa tabbas a kwanan nan zai iya mai da ita. Ku danna subscribe domin samun labaran Kannywood da dumudumunsu da tashar